Assalamu alaikum. A yanzu matsalar da masu yawan amfani da website daban-daban suka fuskanta shine ta tallika da suke fitowa na ba gaira ba dalili. Musamman wasu tallikan ma ka gane abubuwan da basu dace bane suna fito ma bayan da zaka kuma tunda kana son amfani da irin wannan website din, haka dole zaka yi ta hakuri ko kai ta kawar da su ko kuma kai ta wucewa, ko wani ma saboda maybe sun bata mai rai haka zai fito ma gaba ɗaya bai yi abin da yake so ya yi ba, ko na research ne ko kuma na wani karatu ne na daban da yake so ya yi a irin wannan website din. To don haka ne muka kawo muku hanya mai sauki da za ku bi wadda za ku dakatar da duk wannan tallukan, hakanan kuma na sauran duk tallika abubuwan da basu dace ba duk za ku iya dakatar da su a hanya mai sauki wadda za ku bi yanzu kuma za mu nuna muku. Amma kafin mu je ga nuna muku wannan hanyar, muna roƙon ku danna mana wannan alama ta jan rubutu wato subscribe, kuma ku taɓa ƙararrawa sai ku zaɓi all. Ta haka ne za ku dinga samun sanarwa duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo na nan gaba. Abu na farko da za ka yi shine, yawanci browser dama da masu amfani da Android suka fi amfani da ita shine Google Chrome. To don haka za mu yi amfani da Google Chrome yanzu. Idan ka shiga cikin Google Chrome naka, sai ka je da bangaren hannun daman ka can wajen sanduna din nan ga sama, sai ka taba su. Idan ka taba inda za ka zo shine bangaren setting. Kana zuwa bangaren setting ka je daga ƙasa inda aka rubuta site settings. Kana shiga site settings. Abinda za ka yi shine ka je daga can ƙasa ga guri da aka rubuta pop-ups and redirect. To shine abu na farko, shine kamar yadda tallukan suke fitowa ko kuma a directing ɗinka, kana wannan sai a directing ɗinka zuwa wani website na daban wanda ba kai ka zaba ba. Za ku ga abin da ya rubuta shine block sites from showing pop-ups and redirect, shine recommended. To don haka abin da zaka idan nan gurin a kashe yake kawai sai ka kunna wannan, zai dinga blocking na wannan pop-up ɗin ko kuma na directing ɗinka daga wani website da kake a kai ka zuwa wani website ba zaɓin ka bane, ba kai ka danna ba, duk a cikin tallika ne. Kayi maganin abu na farko kenan. Sannan abu na biyu shine wajen ads, kasan wannan pop-ups. Idan ka shiga zaka ga shi kuma abin da ya block ads on sites that show intrusive or misleading ads, shine wasu tallika na abin da musamman basu dace ba da ake turo ma a wasu website idan ka shiga kana research ko kuma kana neman wani abu wanda baka sani ba. Don haka to yanzu abin da sai ka kunna wannan dan alamar ta bangaren hannun damanka, shine kayi alawun na blocking na shi wannan ads din. To in kai wannan abu biyun, insha Allah duk wannan matsaltsalin naka za ka yi maganin su yanzu, na nuna ma tallika na abu da basu dace ma na barkatai da ba ka zaɓi ganin wannan tallikan ko kuma suna ɓata ma rai wajen gasu a daidai lokacin da kake yin research. Idan ko wannan bai yi ba, to abin da za ka yi wanda kuma muna tabbacin zai yi, sai ka ɗauko wata browser wadda yanzu direct da ka shiga cikin Play Store naka, sai ka rubuta Ghostly Privacy Browser. Ga ta nan yanzu kamar yadda muka shiga, kuma gashi nan na installing nata yanzu. Wannan browser din tana da matukar amfani. Bayan ka yi installing nata a cikin wayarka ka buɗe ta, to direct abin da za ka yi sai ka shiga open. Don haka duk lokacin da za ka yi wani kamar browsing ko kuma kana so ka yi wani research ne, in baka son tallika su dinga shigo ma, za ka iya amfani da wannan browser din. Idan baka da Chrome kenan ko kuma baka son amfani da Chrome, to za ka iya amfani da wannan browser din, Ghostly Privacy Browser. Direct a Play Store kana rubutawa za ka ganta sai ka installing ɗinta. Ita ma wannan browser din browser ce wacce take blocking duk wasu ads da kuma pop-ups da suke fitowa, wanda hakan yana batawa masu ziyartar website daban-daban rai. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu, muna fata kun ji daɗin sa, kuma muna roƙon ku danna mana wannan alamar ta subscribe kuma ku taɓa like. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.